Assalamu alaikum abokai, kuna tare da HK Weblana. A wannan bidiyo za mu kawo muku yadda za ku canza background na WhatsApp ɗinku da Facebook ɗinku. Da farko dai ka je Play Store ka ɗauko Designer Tool wannan application, ko ka diba description za a ga link a nan, sai ka yi download ɗinsa. Yauwa sai ka yi click inda ka ga an zagaye, sai ka yi click a nan domin ka ɗau hoton da ake, sai ka shiga ka ɗauko hoton da ake so ya zanto matsayin background ɗinka. Da ka ɗauko ga nan da ƙasa kuna ganin all capacity, to duk idan ka saita shi, idan kana so ya fito ne sosai sai ka ja da yawa, idan kuma kaɗan ne sai ka ja kaɗan. Kuma ga ya fito, inda ka ji za ga wannan background ya fito. Kuma ga ya zo WhatsApp normal, background ɗin ya canza. Idan ma Facebook ka je haka ma za ka gani, duk inda ka je za ka ga background ɗin ya canza a hoton da ka sa.